mune na sha giya muku matasa zaman banza ba naku bane a dokan kasa a sashi na 405 amma fa ni ba lawyer bane an gane ku temple na samari na zaman banza penal court kenan temple na samari na zaman banza a gwamnatance za iya kama ka a kulle ka a kurdin na shekara daya balle addini addini kuma bula yana maza makan kana zaman banza ba inda aka ce kai zaman banza matashi babu ka giya min annabi daya da bashi da sana'a fade shi annabi nuhu shi aka fara turowa kafinta ne ina kafintoti annabi idris tela ne ina teloli annabi isa likita ne ina likitoti na annabawan da kike ransu suna da sana babu wanda yake zaman banza baga ji har an kalubalanci manzo Allah bane wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at'ama wa yanshi to wanda yafi kowa daraja duk duniya ka san annabi dai dan kasuwa ne ka san annabi yayi kiyo ko kai na ka samu zaman banza ko kana aikin gwamnati na giya muku matasa kar ka yadda aikin gwamnati amma ka tashi ka rike sana'a ko naira 100 zaka dinka samu kai kokari ka dinka sana'a duk duniya ba zaka taba jin an kirgo maka wanda yafi kowa kudi a duniya a ce maka ma'aikacin gwamnati bane saboda ma'aikacin gwamnati in dai ba haramun dinka yayi yawa ba daddanne mutane ba a dan sarrin da ake baka ba zai ishe ka kai wadatar da gidanka ba wallahi mai degree an kure bashi degree daukan farko a Nigeria a state government nawa ake bashi ya wuce 150 ne na'am ko 50 haka ne anan wani akwai dan kasuwan da ya sani a rana daya na samu riban 50 haka ne anan da giya muku matasa ku tashi ku nemi sana'ai shaye shaye kalare fada ko a ce wani ba ya tashi a ce za a yi ta zanga zanga babu zanga zanga ma a musulunci matasa ku sani don gwamnati ta yi wani abu ba za a fita a yi zanga zanga a ce za a fada da gwamnati ba babu shi a musulunci amma kuma zaka giya gwamnati gaskiya ka'ida ne zaka fada in gwamnati tace za ka giya mata gaskiya wato tana faɗa da Allah da manzo ne haka ne yawa mu ba da mu kuke faɗa ba amma dai gaskiya sai an faɗe ta fa ma za ba da alhaqi illa ad-dalal amma ka tashi ka nemi sana'a matashi kai baka ji kuɗin ba ma mai aka ce maka ana giya maka ranar sunan kuɗin ba albashi ake baka ba da ka biyan bashi aka samu abu an baka ka biya bashi sai sa aka ce albashi don kafin watan kai kare ma ka cinye shi a bashi saboda ba isan ka zai ba la yusminu wala yughni min ju shi salayin Najeriya kai la yusminu wala yughni min ju